kamar yadda Dr. Jamilu ya ce nasarar da ya samu ko kuma wato abin da suka yi achieving na nasara wato na ƙanƙanin lokaci. Sheikh Albani da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ba su samu irin wannan nasarar ba. Wannan abin ban mamaki ne wanda yanzu idan ka ce ina ne babban makarantar Malam Jamilu wadda ya kai matakin na Albani na Zaria ba ka san shi ba. Idan ka ce ina ne makarantar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, a ina ne makarantar wato Dr. Jamilu irin na Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da irin ɗaliban da ya assasa, ina nashi yake ba ka san shi ba. Amma a haka yake ikirarin cewa nasarar da su suka samu to su wa'incan malaman nasu ma duk ba su samu ba. Sai dai ya ƙi bayyana irin nasarar. Shin nasara ne na kullewa? Na ga kamar shi ma Dr. Idris an kulle shi. Nasara ne na kullewa? Na ga Dr. wato Sheikh Albani an kulle shi. Idan kuma gwagwarmaya ne da rikici da samun ƙalubale na rayuwa, sun fi shi nesa ba kusa ba, nesa ba kusa ba. Wannan shine magana ta gaskiya. To amma babban abin ban mamaki shine su abin da suka ɗauka shine zagi, cin mutunci, suka sun mai da shi shine a matsayin addini. Kuma ba azzaluman da suke zaluntar irin su Jamilu sama da mutanen da suke kusa da shi da kuma masu famfa shi a social media. Ana magajin Dr. Idris, magajin Dr. Idris wanda suka saba da shi cikin rikicinsu, cikin faɗarsu. Ba fa ayar Ƙur'ani ne ya ja ya ce ban yarda da fassarar ka ba saboda magabata suka karanta shi kuma Jamilu ya ce a'a ka ɓata. Ba fa hadisi ya ja ya ce bai yarda ba. Ba Ƙur'ani ne ya ja ya ce bai yarda ba. Ba maganganun malaman addini ne ya kawo ya ce bai yarda ba. A'a, menene dalilin da ya haɗa su rikici? Dalilin rikici kawai shine akan wasu abubuwa da wasu kalamai da yake yi na rashin hankali da rashin tunani a wajen al'umma akan wannan malamin. Kuma kai Dr. Jamilu da ka aikata ma wannan malamin laifi, ka kira shi da ɗan kwaram, ka kira shi da mai tumbin haramun da menene, kuma ka kai ga matakin da ka ambaci inkiyarsa na sunansa, ka kai shi ƙara. Maimakon shi ya kai ka ƙara, sai kai ne ka kai shi ƙara. Kuma wai bayan ka kai shi ƙara ka ce ai baka da hujja, baka da dalili, ka ce za ka janye wannan ƙara. Hukumomi su kuma suka ce ina, ai ko ba su san nan ba. Su kuma suka shigar da kai ƙara har aka kai ka kotu, har aka zo ana maganan beli. To wannan me yake nunawa? Ba fa ku saba a cikin komai ba sai a cikin abin da ya shafi wato matsalar cin mutunci da zagi, wanda kuma babu shakka mun sani, ka sani, kowa ya sani aƙidarsu ɗaya ne. Kai tsaye mafi rinjayen malaman da Dr. Jamilu ya yarda da shi, in ma akwai wanda aka samu saɓani tsakaninsu, to 70 cikin 100 sun yi wato sun yi haɗaka wajen yarda da dukkanin malaman da ke tsakaninsu. In ka ce 70 cikin 100, zan iya ce maka ma 90 cikin 100 sun malaman da duk Dr. Jamilu ya yarda da su, shi ma Dr. wannan Gidado ya yarda da shi. To kaga abu ne wanda ya kamata a duba da idon basira. Duk mai bibiyan Dr. Jamilu ko mun ƙaunar da kake masa, ka duba ka ga shin akan meye. Za ka ga kan cin zarafi ne kawai, kan cin mutunci ne kawai, kan zage-zage ne kawai. To amma za ka ga wai a haka wani yana nan yana riƙe wuta. Ai an cuci malaminsu, ai an zalunci malaminsu. Son zuciya kawai ya hana mutum tsayawa ya faɗi gaskiya ko ya fahimci gaskiya. Duk da na sha faɗin wannan magana cewa akwai wanda an riga an yi hacking ɗin ƙwaƙwalwarsu. Shi kuma mutumin fa da aka yi hacking ɗin ƙwaƙwalwarsa to baya ji baya gani akan al'amari. Wannan shine. Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya mana maganin wannan matsaloli. Allah ya sa wata rana mu gansu kansu haɗe, ya kuma gyara dukkanin fitintunun da ke tsakaninsu da ma na sauran al'ummar musulmi baki ɗaya.